kin san ba na son wani abu ya taɓa miki. Sai da nake yi ke ba? Bye bye. Da wata ƴan iska kake waya? Da wata ƴan iska kake waya? Ka san komai ba ma sai na karɓi wayan za ka gane wallahi. Tab. Na ce da wace ƴan iska kake waya? Iska kuma. Eh. Kika sani ko da mama nake waya? Au, ashe baba ce. He, kana nan lafiya? To ba ita bace. Wacce za ta zo ta ringa koya miki wannan aikin ce tana ɗan zuwa tana ɗan take aikace. Ta koya miki girki da ABCD da wannan jahilci naki ni duk ya ishe ni. Oh, na gane. Wanda da dinga zuwa tana taya na aiki. Ni gaskiya ban yadda ba, ni fa ban gane ba. Na ji kana, ina fa kicin ina ji kana. Na ce me? A kicin ina ji kana. Ko ka ce mata ko ai molo. Ni gaskiya ban yadda ba. Ni ba na son wannan ɗan aikin. Ba na son ta. Ni na haƙura gwara gaban da ni kaɗai. Ta ta ringa tana ɗan taya ki aikin da ake shi wani ba ki son ta. Yaki za ta ringa zuwa tana ɗan taya ki. Yaki zai ki kwance ki tabbacin ki. Abinci ba yake ni ba. Allah. Dole ma wannan abin da yake na wannan kalli. Wannan abin da gaskiya na ji daɗi. Ai yanzu zuwa rafi da dinga taya ni kai. Gaskiya na samu jaka. In tarjiranta. In tanar kanta. Ai ni na gode la wanda ashe yawan san kana so na haka ba. Jaka za ka ga abin ta min aiki. Na ji to jiki ce. Na ji za a jaka za ta zo. Mu je to mu je. Na ji mu je mu je. Mu je mana. Za a kawo min jaka. Dinga. Yau da mun an ce ƴan binni ce da dinga min girki. Ta ba iya ne ba. Ba in koma kicin.